Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai suna Jakar Mata Sirrinsu, wanda ni Rukayya Dawayya nake gabatarwa. A yau shirin namu ya zo muku da wata babbar bakuwa. Ba za ku san wace ce ba sai kun biyo mu cikin shirin gadan-gadan. Kun san dai kowace mace tana da jaka, kuma tana da sirrin da ke cikin wannan jaka. To kun san mata ba sa son a buɗe musu cikin jakarsu. To a wannan shirin za ku ga wani sirri ne a cikin wannan jakan kuna na mata, kuma menene ma amfanin komai a cikin wannan jaka. A cikin wannan shiri za a zazzage muku jaka tun daga farkonta har ta, sai kun ga menene a ciki. Baya da nan kuma akwai wata jaka a cikin zuciya, ita ma za a gaya muku sirrikan cikin wannan jakar ta zuciya, da a wannan shiri na Jakar Mata Sirrinsu, wanda muke saka shi a DAWAYYA Movies Channel akan YouTube, kuma za ku iya ganin sa a gidajen talabijin da dama a arewacin Najeriya, kai da ma Najeriya baki daya. Nagode. Ku dai ku biyo mu domin ganin wace ce bakon mu ta yau, kuma menene a cikin jakarta. Ku kasance tare da ni Rukayya a cikin wannan shiri na Jakar Mata Sirrinsu. Nagode. Jakar Mata Sirrinsu ce. Jakar Mata Sirrinsu ce. Jakar Mata Sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma, domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar Mata Sirrinsu ce. Jakar Mata Sirrinsu ce. Yar uwa ta hoki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu rudani, dan na san akwai labari ina da yakini. Ai mun san dukan jaka ta mata sirri ce. Jakar Mata Sirrinsu ce. Jakar Mata Sirrinsu ce. Shiri ne da za ya wayar da kanmu don mu san abubuwan da ke cikin jakar mu don mu san ciki da wajen ta. Dole yar uwa ki san, zaki zazzage dukanta komai ki fayyace. Jakar Mata Sirrinsu ce. A jaka ta zuciya za a baki dama, domin kiyo bayanin da ta ayyana ma. Kwafarin ciki ko kwaki shiyarsa ne ma, ki bayyana wa al'umma ko da a takaice. Jakar Mata Sirrinsu ce. Kirana ga 'yan uwanmu mata mu taro, mu zan bibiyar shirin ga zai samu karu. Shirin za ya fa'idantar da mu mu horo, mu san amfanin jakar mu mata a takaice. Jakar Mata Sirrinsu ce. Jakar Mata Sirrinsu ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Aisha Aliyu Tsamiya. Na yi farin ciki da fitowa a ɗaya daga cikin Jakar Mata Sirrinmu. Jakar Mata Sirrinmu. Zan fara bayani akan sirrin da yake cikin wannan jakar na zahiri. Bayan wannan kuma zan ba ku sirrin da yake cikin zuciyana wanda ba a ganin shi. Zan ba ku labarin shi ma. Bari mu fara da wannan. Daman na faɗa, na ce wasu za su yi mamaki idan na fito da abin da zan fara nunawa. Da farko wannan glass ne. Wannan glass ɗin a cikin glasses ɗina ba glass ɗin da na fi so kamar wannan. Saboda ni mutum ce mai son yawan amfani da glasses, to a cikinsu wannan shi na fi so. Don haka a kowane jaka idan na canja sai an sami da wannan glass ɗin. Kuma fa baya tsufa, ko kun ga ya tsufa? Shi ne na farko. Na biyu, cingom. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da in dai zan fita da jakata sai an same ni da shi. Cingom, in ka ɗan ci abincinka ka gama ci za ka ɗan watsa cingom ɗinka, to shi dai wannan shi ma bana rabo da shi. Sai kuma
na ukunsu ATM zan so in yi bayani akai kuma ba sai na yi bayani. Duk wanda ya ga ATM ya san cewa amfanin shi in case ko kana tafiya akan hanya kuɗi ya ƙare maka, za ka iya amfani da ATM ka je ka cire abin da kake so ka cire, yana daga ciki. Mukullin mota in za ka fita dole sai ka fita da mukullin mota to shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ba na tafiya da shi, sai dai kuma in na yi tafiya ba na garin da nake, to dama ba lallai na tafi da motata ba. Sai kuma labarin da zan bayar na sirrin zuciyata. To akwai wani lokaci wani saurayi na farko ba zan taɓa mantawa ba. Wata rana da safe babanmu ya aike ni je siyo kosai, da ke babanmu yana son kosai sai ya aike ni. So da na fita akan hanya, dama akwai wani kare mai kullum yana ihu da daddare, to da safen in mutanen unguwa sun fito da karen nan suke fara arba, to ni kuma sai na fita ina kan hanya sai muka haɗu, sai na hango shi wannan saurayin nan nawa, sai ga karen ya biyo ni yana ta ihu, ni kuma irin kun gane ai irin a matsayin budurwa haka ta ga saurayinta irin kare yana ihu kawai wucewa za ta yi ta tafi, kawai ni kuma sai na tafi yana ta ihu, kawai sai ya jawo rigana, jan rigan nan da zai yi sai kawai na fashe da ihu to wannan ihun da na yi shine abun da har yanzu na tana yana bani dariya. To mu ci gaba, na gama ba da wannan labarin, sai next kuɗi. Shi ma ina yawo da shi a cikin jakata. Shi kuɗi kun san muhimmancinsa, za ka fita ka yi siyayya ko ka sha mai ko wani abu ko ka je ka ci dai abu dai, rayuwar duniya sai da kuɗi. To shi ma yana ɗaya daga cikin abin da nake yawo da shi. To ina jin yawwa akwai guda ɗaya, oil. Ba na rabu da oil a cikin jakana, saboda wani sa'in ko fita na yi idan na yi alwala jikina ya bushe zan yi amfani da oil. Shi ma yana ɗaya daga cikin abin da nake yawo da shi a cikin jaka. Yanzu kuma zan koma in ƙara baku wani labari da yake cikin jakar zuciyata. Akwai wani lokaci da muka je wani shooting, to ashe akwai wata yarinya, 'yar ƙaramar yarinya a gidan, fans ɗina ce. Suna gani na shigo sai aka gaya ma yarinyar cewa ai ga Aisha Tsamiya ta zo, ga Aisha Tsamiya ta zo, Aisha Tsamiya ɗakin amarya ta zo. Sai yarinyar sai ta dauka kaman wasa suke yi ba ni bace ba, kawai tana fitowa kawai sai ta gani irin sai ta ji kunya sai ta koma, sai ni sai na bi ta ciki, sai ake ce ai wannan yarinyar fans ɗinki ce tana son ki sosai. Ta ce Allah sarki, na rungume ta. So mun fita irin muna aiki, kawai sai yarinyar sai ta dauko akwatin mamanta, ta dauko irin akwatin mamanta fa ba karami ba, ta dauko da kaya a ciki ta gangaro da shi, sai ta ce anti gashi na baki. Sai na ce wannan akwatin kin bani? Sai ta ce min eh. Daga ina kika dauko shi? Sai ta ce ai na mamanta ne. Na ce kawai sai ki dauko ga baki dai ki kawo min ki ce min kin bani kyauta? Sai ta ce min eh wallahi ta bani kyauta. Sai na shiga ɗakin mamanta sai nake ce wannan yarinyar ta kawo min jaka, ta kawo min akwati, ta ce ta bani kyauta. Irin muna wasa dare, kai yaushe har ta shiga ta dauko wannan akwatin. To irin dai haka wannan abun na ji daɗin shi sosai, irin har kana fim yara suna kallo suna son ka, to wannan abin gaskiya ya sa ni nishaɗi, na ji daɗi sosai. To wannan ma yana ɗaya cikin labarin da ba zan manta da shi ba. To bari mu ci gaba, ba mu gama ba.
sai kuma waya. A jaka ba na rabo da waya, duk inda zan je ba na da rabo da waya a cikin jakata, saboda yana da matukar mahimmanci. Za a kira ka a waya ko kuma za ka je wani guri kawai ka zauna kai ta daddana wayanka kana chatting. Waya ma yana ɗaya daga cikin abin da ba na rabo da shi. Sai kuma carbi, shi ma ba na rabo da shi, ko yaushe yana hannuna ina zikiri. Yana ɗaya daga cikin abin da zan iya mance komai amma ba zan manta da shi ba, musamman ma wannan. To shi ma yana daga ciki. Yawwa, na manta ɗayan. Ba na rabo da su. Su ma ba na rabo da su. Sarƙa da ɗan kunne, saboda wani lokaci ni mutum ce mai mantuwa, ko zan yi tafiya zan iya manta sarƙa da ɗan kunne. To duk jakan da na canja ina yawan sa sarƙa da ɗan kunne na a ciki. Shi ma yana daga cikin sirrin da ke cikin jakata. To yanzu dai gabaki ɗaya na zazzage mu, kun ga sirrin da ke cikin jakata, sirrin da ke cikin jakata. Yanzu ba don wannan shirin ba lallai ku san sirrin da yake cikin jakata ba. Shi wannan su ne duk jakan da zan yi amfani da su, wannan shine asalin sirri na wanda nake amfani da shi, sai dai na sa waɗannan kayayyakin a ciki. Ku ci gaba da kallon shirin Jakar Mata Sirrinsu, shirin da yake zuwa daga Dawayya Movies. Jakar mata sirrinsu ce, jakar mata sirrinsu ce, jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma, mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma, domin mata mu san jakar mata. Jakar Mata Sirrinsu, wannan ita ce sirrina. A'a, so ai ga wata jakar ta ƙara su, kallo bai ƙare ba. Masha Allah, to bari mu fito da shi ku ga abin da ke ciki. A'a, Jakar Mata Sirrinsu. Masha Allah, gashi nan daga kamfanin Dawayya Movies. Jakar mata sirrinsu ce, jakar mata sirrinsu ce. Wow.